To fa, adadin maƙudan kuɗaɗen da Lionel Messi zai dinga ɗauka a sabuwar ƙungiyarsa ta Paris Saint-Germain a kuɗin Najeriya. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Shahararren ɗan wasan na Barcelona ya kasa ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ta Catalan, kuma yanzu ya koma PSG a kwantiragin shekaru 2. Dangane da bayanan kwantiraginsa, Messi zai samu kusan euro 481, daidai da miliyan 232 a kudaden Najeriya a duk mako-mako, inda zai ringa samun euro 68,682, daidai da naira miliyan 33 a kowace rana. Sannan zai ringa samun euro 2,862, daidai da naira miliyan 1,400 a kowace awa ɗaya. Bayan amincewa da yarjejeniyar shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain akan kwantiragin shekaru 2, an bayyana cikakkun bayanan albashin Lionel Messi. In ji Telegraph, zai ci gaba da kasancewa a matsayin ɗan wasan da ya fi kowa karɓar albashi a duniya, yayin da ya kammala shirinsa na koma ƙungiyar ta Ligue 1 ta Faransa. Kafofin watsa labarai da yawa suna ba da rahotannin cewa Messi zai samu kusan euro 31.5 miliyan a kakar wasa, zai zama miliyan 31.5 a kakar wasa, wanda a ƙarshe ya faɗi kusan euro 25 na miliyan a kowace kakar. Bayan haraji zai kasance kenan euro miliyan 25 a kowace kakar bayan haraji. Lionel Messi ya rattaba hannu kan kwantiragin shekaru 2 tare da zaɓin na ukun, kuma a cikin shekaru 2 na farkonsa zai sami euro 75 miliyan. An bayyana wurin Lionel Messi na yanzu, yayin da magoya bayan PSG ke jiransa a filin jirgin sama gaba ɗaya. Idan aka auna abin da zai ɗauki albashin gida, Messi zai samu kusan euro 470.69, daidai da naira 20,000 a kowane minti ɗaya kacal, inda euro 0.80 kuma daidai da naira 400 a duk daƙiƙa. Ka ji ba irin kuɗaɗen da Lionel Messi zai dinga ɗauka a duk sati, a duk rana, a duk minti, a duk shekara. Ku ci gaba da kasancewa da Hausa Football News TV. Hausa Football News TV.